Wayyo ni duniya a cikin ki ake mani tone tomar da ake mani sai dai ku yi min addu'a iyaye. Wayyo mu duniya a cikin ki ake mani tone tomar da ake maka sai dai su yi ma addu'a iyaye. Assalamu alaikum jama'a, wai ya yau juma'ar ne na zo ne zan wuce sai na lura da ku duk ga ku zaune, ga wasu ma na cin gyada wasu na faman yan bushe-bushe. Bari ma ne in tsaya can dan kun san ban shaye-shaye. Wayyo mu duniya a cikin ki ake mana tone tomar da ake maka sai dai sai ma addu'a iyaye. To abokai kumar matso labari zan ba ku yanzu zan dan wata tafiya Lagos zan je neman kuɗaɗe. Dan garin nan ba kuɗi ba aiki sai yan kame kun ga goma nan kadai ta rage man sai gashin tsuntsaye. Wayyo mu duniya a cikin ki ake mana tone tomar da ake maka sai dai sai ma addu'a iyaye. Kafin in gama magana sai yan sanda suka kewaye mu suka yi mana tambaya waye yan tallaka wai anan gun. Kowa sai ya shiru duk muka yi jigum a zaune, sai na miƙe kai tsaye na ce ni ne kowa ya janye. Wayyo mu duniya a cikin ki ake mana tone tomar da ake maka sai dai sai ma addu'a iyaye. Nan take na ce da su mai kuke son huntuma a kaina, suka ce ba magana nan sai mun je can zaka zantu. Kafin in rufe baki wani yammaran a saman kumatu suka sana a mota, jama'a sai kuka da hawaye. Wayyo mu duniya a cikin ki ake mana tone tomar da ake maka sai dai sai ma addu'a iyaye. Mun je mu station mantar da DPO a zaune a cikin na gani jama'a sun sha dukan itace. DPO sai ya ce wa ina yaran da na sauku kamu, suka ce mashiga shi nan. DPO sai ya kuran idanu, kallon da yake mani shi ya sanya idanu na hawaye. Wayyo mu duniya a cikin ki ake mana tone tomar da ake maka sai dai sai ma addu'a iyaye. DPO sai ya ce masu yaran nan na shaye-shaye, suka ce mun tambayi jama'a sun ce bai shaye-shaye, sai ce bai yadda ba maje a wadada na yi maye. Aka kai ni wajen gwaji aka nuna mai ban shaye-shaye, sai ce yaran sai ya karni da gubar beraye. Wayyo mu duniya a cikin ki ake mana tone tomar da ake maka sai dai sai ma addu'a iyaye. Sai suka sani cikin sallah kullun duka ba tausayawa, zancen da suke mani zaka amsa ko kuma kai macewa. Kwana na 17 a jiki na itace na karewa. DPO sai ya ce litinin kotu za mu wucewa, a can kayi magana in ka ki ka sa kaya kuraye. Wayyo mu duniya a cikin ki ake mana tone tomar da ake maka sai dai sai ma addu'a iyaye. Ranar wanka kowa ya san cibi ai ba ya buya, yau dai ga litinin ta zo duk gama a kotu zaune, ga iyaye na a da abokai duka a kotu zaune. Sai alkali ya ce da akwai tuhuma 4 duk a kanka, sai na ce lissafo kunnaye na duka na a shirye. Wayyo mu duniya a cikin ki ake mana tone tomar da ake maka sai dai sai ma addu'a iyaye. Tuhumar farko kisan kai wai kai har ma da faɗi, tuhuma ta biyu an ce kai ne dilar koken na zaune, tuhuma ta uku sata kai har ma ka cire idanu, kai tuhumar ƙarshe an ce mani kai ne mai shi ya zance a gurin duka al'umma, kai ne sanadin zagin iyaye. Wayyo mu duniya a cikin ki ake mana tone tomar da ake maka sai dai sai ma addu'a iyaye. Masaurare na zancen nan ba nan sai tsaya ba, na so in sha ruwa tsabar duka ba zan iya ba, to ku tare na ta
biyo ku ji yanda na so in tamka kwaba. Alƙali na rike har kwalasa na ci ba wai ba ba. Jama'a sun tattaru a wuya na wai ko za na janyi. Wayo mu duniya a cikin ki ake mana tone-tone. Tomar da ake maka sai dai sai ma addu'a iyaye. Wayo ni duniya a cikin ki ake mana tone-tone. Tomar da ake mani sai dai ku yi min addu'a iyaye. Wayo mu duniya a cikin ki ake mana tone-tone. Tomar da ake maka sai dai sai ma addu'a iyaye.